ki samu ki dinga kwarkwasa ki dinga juyi kina gwangada kina rangwada kina juyi yadda kika san tarwada ko ina jikin ki dinga motsi kamar tsutsa. To a haka zaki hilace shi har Allah ubangiji ya dora mu akan sa ya ce zai aure ki idan ya aure ki kin huta ni ma na huta wani namu ma ya huta kin gane ko yar baba ya ake ciki. Ha ba umma ni ko ta zan ji hankalin mai gidan nan kin ganni fa yar ƙauye ko sutura kirki ban da shi kuma gani ba karatu ta zan ji hankalin mai gidan nan. Rufe mun baki da gaba can ana ga gabas kina ga yamma. Na san me na tsara akwai kayan shila zan dinga ɗauko miki idan ba ta nan ta fita ki dinga sawa yadda zaki kyau ki kwalliya kuma magana ƙauye ni ba yar ƙauyen bace ba a haka da na shigo binnin na shigo barikin na goge ni ma na iya turanci ba abinda ban sani a turanci ba daga nan har shugaban ƙasar Amurka zan tattauna da shi ki saka ta ki wala ki kwantar da hankali.